Excel Oshide. Baiwa soyayya ita ce kaɗai zan yi kulawa a faɗin duniya. Ita gano ɗan soyayya ƙaunar da ban dainawa. Asin kina kai bango ki duba ɗan na zama jigo murya ma ki dubo da kyawar fasakar ki ita ke ɗaukar hankali na. Murmushi idan kika yi hoton shi nake a zuciya na. Ni da ke mun samu yunwa amanar juna ko mun rike ashe mun yi kamanni da juna rayuwar mu ta fasakawa. Ni dallele hakan ya sa ni